Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Takaitattun labarai daga shafin Hutu Dole mai karantawa Ahmad. Labarin na farko na cewa shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya bayyana cewa shi bai ga bidiyon da 'yan bindiga suka ce za su yi garkuwa da shi ba. Ya bayyana hakan ne bayan gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Ahmad El-Rufai ya kai masa ziyara a fadarsa, inda kuma ya ce zai ɗauki mummunan mataki akan wannan lamarin. Shugaban ƙasar a jiya ranar Alhamis ya gana da hafsoshin tsaron Najeriya, inda kuma suka sha albashin cewa kwanan nan za su kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya ta masu garkuwa da mutane da kuma 'yan bindiga baki ɗaya. Za mu ji cewa gwamnatin tarayya ta ce za ta dakatar da manema labarai na BBC da kuma Daily Trust kan labaran da suke wallafawa akan 'yan bindiga, domin ta ce wannan labaran nasu yana ƙara tayar da hankulan al'ummar Najeriya baki ɗaya, sannan kuma suna ƙara wa 'yan bindigar ƙarfi, suna samun damar yin ta'addancin su yadda suka ga dama. Mai martaba sarkin Daura Alhaji Umar Faruk ya agwance da sabuwar amaryarsa Aisha Yahuza Gona, yarinyar tsohon shugaban ƙaramar hukumar Safana da ke jihar Katsina, wato Alhaji Yahuza Gona. Ya yi wannan sabon auren ne bayan ya auri sabuwar amaryarsa Aisha Mai Kano a watan Disamba na shekarar da ta gabata. Yayin da zamu ji cewa sarkin dan takarar shugaban kasa na jam'iyyar APC wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya fito fili karara ya kayyata tsohon gwamnan jihar Lagos din akan shekarunsa da ya bayyana wa INEC wato hukumar zabe, inda ya ce bai cancanci tsaya takarar shugaban kasa ba domin asalin shekarunsa 86 ne. Sarkin nasa bayyana cewa tun a shekarar 2015 suka samu sabani da Tinubu saboda ya koma goyon bayan shugaban kasar Najeriya Muhammadu Buhari. Yayin da zamu ji cewa babbar kotun da ke jihar Kano ta yanke wa Abdulmalik Tanko hukuncin kisa ta fannin rataya, wato malamin da ya kashe ɗalibarsa Hanifa 'yan shekara 5 a duniya bayan ya yi garkuwa da ita, yayin da shi ma abokin aikin nasa wanda ya tashi aikata wannan aika-aikar Isa Kwashim, kotun ta yanke masa hukuncin kisan ta fannin rataya. Sai kuma mata ta uku a cikin wannan laifin, Fatima Jibril, ita kuma kotun ta yanke mata hukuncin shekaru 2 a gidan yari. Yayin da zamu yi cewa a daren jiya 'yan bindiga suka kai wa rundunar sojin Najeriya harin kwanton bauna akan hanyar Kaduna zuwa Abuja ta wuraren tsaunin Zuma, inda 'yan bindiga suka ci galaba akan sojojin, suka kashe wasu daga cikin su kafin suka tsere cikin jeji. Yayin da kuma zamu yi cewa gwamnan jihar Kaduna wato Malam Nasir Ahmad El-Rufai ya sha alwashin korar duk wani malamin jami'ar KASU da bai koma aiki ranar Litinin ba, inda ya ce can ASU ke da matsala da gwamnatin tarayya amma ba da gwamnatin jiha ba, domin shi yana biyan su albashi akai-akai. Sai kuma labarin ta fannin wasanni, za mu ji cewa tauraron dan wasan Manchester United wato Cristiano Ronaldo ya nanata wa kungiyar ta cewa shi fa har yanzu yana nan akan bakarsa ta sauya sheka a wannan kakar saboda ba su cancanci buga gasar zakarun nahiyar Turai ba, yayin da shi ma dan wasan Juventus wanda ya koma kungiyar daga Manchester United a wannan kakar wato Paul Pogba ba zai samu damar buga gasar kofin duniya ba wanda za a buga a ƙasar Qatar a wannan shekarar saboda raunin da ya samu yayin da suke gudanar da atisayi da sabuwar kungiyar tasa. Labarin na gaba yana cewa gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje da gwamnan jihar Osun Oyetola sun bayar da hutun kwana guda don murnar shiga sabuwar shekarar musulunci, yayin da kuma suka buƙaci 'yan uwa al'ummar jihar su da su taya Najeriya da addu'a a cikin wannan hali da take ciki na matsalar tsaro. Domin samun labaranmu da dumi-dumi kuma akai-akai sai ku je shafinmu na Hutu Dole, kuma kada ku manta ku danna mana alamar subscribe ta ƙararrawa da kuma like. Mun gode.